Al'ummar Arewa ku farka sakamakon irin cin kashi da ɗiban albarka da ake wa 'yan Arewa a sassa daban-daban na jihohin kudancin ƙasar nan, an mai da rayuka da dukiyoyin mutanen Arewa ba komi ba. Northern Consensus Movement, inuwar gamayyan ƙungiyoyin da ke kare muradin 'yan Arewa, na kira ga ɗaukacin 'yan Arewa mazauna kudancin Najeriya da su tarkata ina su dawo Arewa, kar su wuce Alhamis 24 ga wannan wata na Fabrairun shekarar 2022 har sai lokacin da yanayi yayi kyau. Haka kuma dukkan 'yan Arewa da ke jan motocin sufuri ko da kaya zuwa kudancin Najeriya, ku dakata, wanda matsaya mun ɗauka ne bayan tuntuɓa da taruka da ya haɗa da zaman da muka yi da iyayen ƙasa na yankin kudancin ƙasar nan da bai haifar da ɗa mai ido ba. A kiyaye haka domin kare martabar Arewa da jama'an Arewa a ko ina suke. Sanarwa daga Northern Consensus Movement, inuwar gamayyan ƙungiyoyin da ke kare muradun jama'an Arewa.